uwa ya kamata a ce mun rike wata dabi'a daga wani magabaci da yake yi kullum domin shi yawo yake yi da buhun uzuri duk inda ya ga kuskure sai ya dauko ya jefa ya wuce yan uwa wannan fa babban lakani ne mu dauko mu jarraba tabbas idan mun yi mu ma za a mana ya Allah ka ganar da mu kuskuren mu ka kuma ba mu ikon gyarawa kuma ni santar da mu da bibiyar aibukan bayinka.